Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayin mu na al'umma musulmi sannan kuma yan kasa masu yanci bai kamata a ce mun zo an kira mu a ce kowa ya zo yi katin zabe. Mun zo wurin yin katin zabe amma ku duba inda suke cin mutunci da suke duka mutane suke zabe da mutane. Wannan wace irin rayuwa? Wannan ba rayuwa ba ce. Idan batun ɗan wani ya ce kuma ‘yan uwan mai tunda musulmai ne kuma. Musulmai ne kuma ‘yan uwan su ne. Abin mu shiga ko wannan dama halin shugabannin mu ne a wurin shugabannin ma ka ɗauka kuma su suka ga suna yi kuma su suka saka su. Wannan abin ba adalci ba ne, wannan abin ba abin yi ba ne. Ku shugabanni ku ya kamata ku zo ku gyara wurin nan ya kamata a bashi kuma ba mutum da ya kamata a tura mutum ɗaya ma da za a tura ake sai dai mace a matsayin su yan uwa na celebrity ya kamata mu fito din mu magana akai ba ma ya celebrity ba kudi ba wai yanci ba ko ma menene ne dan kasa ne kana da yanci ka fito kai magana ba wai mun karfin mu suke ba mun muka dauke su muka dora su sannan kuma daga baya su suna haifar mu suna zalunta mu suna wulakanta mu ya kamata a ce kowa ya fito yi magana idan za su mana wani abu ba abin da su yi mana ba su yi mana abin da Allah zai mana ba ya kamata mu fito yi magana Allah da yanci ba kai da suke cin mutane suke wulakanta mutane ba a gurin yin katin zaben ba muna da yanci ne komai duk wani celebrity da wani wanda yake yana da mani magana ya fito yayi magana akai ba abin da suke su mana duk wani shugaba bayan da ya sai saboda mu muka dauki muka dora su tunda muka dauke su muka dora su suna zalunta mu suna haita mu ba su cin zalun mu da suke suna koyi mana dukiyar mu suna haita mu yanzu kuma a zo a biyo mu har gida a zo a wulakanta mu kariya ne ba su saba ya kamata mu fito mu magana nagode zaben bai da amfani shi ke Wai shiga
Ba 'yan ƙasa ne ba, muna da 'yanci ba.